gumbi isan kwatawa kai muka rika ƙaryar makiya. Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai suna fashin baki. A yau ma dai muna tare da Bilkisun Mahmoud don za ta ci gaba da yi mana fashin baki akan tafiyar don takaranta kuma gwaninta wato AA wato kamar da ake faɗa gwamnan gobe na jihar Sokoto in Allah ya yarda. Bilkisu ta shigo wannan gida ne akan za ta kare yin fashin baki akan tafiyar tasa kuma da tarihinsa da ta bayar. Mutane suke ta korafe-korafe mun samu kwanan da yawa cewar tarihin nasa da cika ba. Da wannan lokaci ta zo da niyyar za ta cika tarihin ya cika tsirtsir mutane kuma su san waye AA. Saboda haka ba tare da fata lokaci ba yanzu za mu juya ga Bilkisu don mu ji da wacce ta turo. Bilkisu bismillah. Bayan da na yi wata tattaunawa a wannan gida mai albarka, na ji wasu a kafafen sadarwa na zamani suna cewa tarihin AA gumbi da na bayar bai cika ba, amma sun manta cewar a takaice na ce zan ba da shi. To amma tun da bukatar na ba da cikakken tarihin ta taso, to lallai ya kamata na sanar da al'umma cikakken curriculum na mai girma gwamnanmu na gobe a jihar Sokoto da yardar Allah, don kaucewa ƙorafe-ƙorafen mutane. Na farko dai cikakken sunan His Excellency Abdullahi Abubakar Gumbi, shine ake masa laƙabi da AA Gumbi. Gumbi kuma garinsa ne da ke ƙaramar hukumar Wamako a jihar Sokoto. Nan aka haife shi a shekarar 1957 a 6 July. His Excellency gwamnan gobe da yardar Allah ya yi makarantar allo ta addini, sannan ya yi ta zamani wato makarantar boko kenan. Ya fara makarantar firamare ɗinsa a garin Gombe a shekara ta 1966, ya gama a shekara 1972. Ya yi ƙauren na Modern Teachers College wato makarantar horar da malamai a shekara ta 1973. Ya gama 1977. Ya yi Sokoto State Polytechnic da ke birnin Kebbi. Lokacin suna tare da Sokoto a 1987. Ya gama 1989. Sannan ya sake komawa a neman ilimi a shekara ta 1994 zuwa da 95 a jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto. Ya sake ci gaba da neman ilimi a dai wannan makarantar ta Usman Dan Fodiyo a shekara ta 1997 zuwa da 98. Kuma dai? Ina kai ka abba, ina tattara maka abubuwa da zan gaya maka darasa da ke cikin wannan neman ilimin nasa. Don mu mutanen Sokoto ba mahaukata ba ne. Ba za mu yadda mu bar wannan resourceful person din ya tafi a banza ba. Ba tare da mun mori irin wannan gwaggwabar baiwa da Allah ta'ala ya masa ba. In takaita maka dai abba, bai dakata da neman ilimi ba, sai da ya zama cikakken akawun kuɗi, masanin hada-hada da shige da fice na kuɗaɗe a wannan ƙasa ta Najeriya, wato chief accountant kenan. Wannan mutumin da yake ɗauke da irin wannan ilimi haka abba, kuke tsammanin za mu bar shi ya zauna ya amfana bai amfanar da mu ba? Kawai daga shi sai iyalinsa? To wallahi akwai ganganci a lamarin. Shi yasa wancan lokacin na gaya maka kaddararsa a haka ta zo, kuma dole jama'a su amfana da ilimin da Allah ya kimsa masa, kuma Allah ya zamar da shi hakan ne don a sami gyara daga gare shi. Abba in takaice maka fa, ko yana so ko baya so sai yayi. Shi yasa Allah ta'ala ya kimsa masa lallai ya nemi mulki. Haka kaddararsa take abba, kuma abba ka kyale ni kar ka canja min layi. Don haka ban na karasa wani lokacin ka tambaye ni wani abu. Kuma in dai dangane da AA Gumbi ne, lallai ka sha labari wajena ni Bilkisu AA Gumbi. A'a, to yanzu kuma Bilkisu AA Gumbi kika koma? Abba kenan. In ba rabuwa da wa'innan tambayoyin naka ne ba, ba zan gane darajar kuɗi na ba. Darajar kuɗi kuma? Mana biyan ka fa na yi don in zo in cika cikakken tarihin gwamnan gobe AA Gumbi da yardar Allah. A'a to ai da akwai gabar da ya kamata na yi shuru, da akwai kuma gabar da bai kamata na yi shuru ba.
ni ba ruwana da su abba, kai ka san su kuma kai suka dama. Mai girma AA Gumbi yana da diploma accountancy a shekarar 1983. Duk da accountancy a 1989. Yana da PGD wato postgraduate diploma in management a 1989 a shekara ta 1995. Yana da masters wato digirin digirgir a business administration. Abba in ba kyale ku aka yi ba, ku 'yan jaridan nan sai 'yan mintuna kaɗan ku ce mutum ya su kwane lokacinsa. To shi kenan, na yi shiru ina sauraron ki Bilkisu. A takaice dai sai da ya cika cikakken akawun kuɗi na gidi a ƙasar nan, wato chief accountant. Idan muka koma ɓangaren aiki kuwa, da akwai Sokoto Agricultural Development Project, wanda ya aiki a matsayin store accountant. Daga baya aka ɗaga darajarsa ya koma Deputy Financial Controller a shekarar 1983 zuwa 1997. Daga baya aka yi masa transfer of service, wato canjin wajen aiki daga wannan ma'aikata zuwa waccan. Kuma hakan yana faruwa idan aka fuskanci irin hazaƙar ka a wajen aikinka. An mai da shi ma'aikatar kuɗi a jihar Sokoto, wato Ministry of Finance Sokoto. Ya riƙe ɓangarori da dama a wannan ma'aikata, tun daga mataimakin daraktan kuɗi a ma'aikatar ilimin jihar, sannan ya zama cikakken darakta na kuɗi a Teacher Service Board, ma'aikatar kasuwanci, ma'aikatar noma, ma'aikatar lafiya da dai sauransu daga 1992 zuwa da 98. Sannan ya koma aiki a gwamnatin tarayya. Duk wannan ci gaba yana samun su ne saboda fuskantar kwarewa aikin sa da aka yi. Shine gwamnatin tarayya ta yi da shi, inda ya fara aiki a ma'aikatar samar da wutar lantarki ta ƙasa wato NEPA. Ya fara a matsayin mataimakin manajan kuɗi, nan ma dai aka fuskanci mukamin ya yi masa kaɗan saboda ƙwarewa aikinsa da gogewa. Nan da nan aka mai da shi cikakken manajan kuɗi na shalkwatar Abuja a shekara ta 1998 zuwa 2003. Ana wannan hali ne Federal Civil Service Commission suka kyallo shi, sai suka yi sauri suka yi wuf da shi, suka ga kai wannan ya wuce zama a irin wannan wurare, wannan sai dai ma'aikata mai ɗungurin ɗin. A ina kenan? Inda kuɗin ƙasar gaba ɗaya yake shige da fice mana, kuma a ofishin akwanta janar na ƙasa. Daga nan ya koma ma'aikatar harkokin cikin gida, wato Ministry of Internal Affairs, inda ya aiki a matsayin chief accountant. Ya kuma rike mukamin assistant director finance and accountant a shekara ta 2003 zuwa da 6. Ya kuma koma ma'aikatar ma'adanai da karafa, inda ya rike mataimakin daraktan kuɗi kuma ya zama jagoran binciken kuɗi a wannan ma'aikata a shekara 2006 zuwa da 8. Gwanin nawa ya yi aiki a ma'aikatar ayyuka ta ƙasa, wato Ministry of Works, a matsayin mataimakin daraktan kuɗi a shekara ta 2008 zuwa da 14. Ya shiga Ministry of Power a matsayin Director Internal Audit a shekara ta 2014 zuwa da 15. Ya kuma yi aiki da Nigerian Security and Civil Defense Corps a matsayin Director Finance and Accountant a shekara ta 2015 zuwa da 17. A yanzu kuma shirgegen manomi ne wanda yake large scale farming, sannan yana kasuwanci a harkokin noman kaji, kasuwanci na kayayyaki iri daban-daban. AA Gumbi yana kwangiloli, yana kasuwanci a bangaren sufuri da gine-gine. Dan takarar gwamna ne a jam'iyyar APC a shekara ta 2019 a jihar Sokoto. Kuma sannan a yanzu cikakken dan siyasa ne. Kuma referees ɗinsa sun haɗar da Alhaji Ahmad Idris Daneji, babban akaunta na ƙasa, makocina kenan domin muna unguwa ɗaya da shi. Da akwai Alhaji Ibrahim Tumsa na ma'aikatar ayyuka da gidaje na tarayya, kuma shine daraktan kuɗaɗe na ƙasa, wato Director Finance and Accountant. Sannan da akwai Alhaji AG Muhammad, Commander General na Nigerian Security and Civil Defense Corps da ke Abuja. Waɗannan ina ga sun isa da ike referees guda 3 sukan wadatar.
amma tunda na ga ana nuna min agogo sai dai wani lokacin zan faɗi ɗimbin darussa da suke cikin wannan ɗan takara na ba. Alhamdulillah. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na mai fashin baki. A nan dai kun ji Bilkisu yanzu ta ba da cikakken tarihi na rayuwar AA Gumbi a karatunsa da kuma ayyukan da kuma tana ganin irin cewar capacity da yake da shi na iya cewa zai iya tallafar jihar Sokoto har kuma ya gyara jihar Sokoto. Sai kuma wani lokacin a wani bangaren na gwanin nata wato AA Gumbi mun ƙara dawowa za mu fara kawo muku wani sharhi da fashin baki dangane da tafiyarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. AA Gumbi masoyin al'umma. Gaskiya